Aha, nesa ta zo kusa. Kamfanin AUS Film Production da ta saba kawo muku shirye-shiryen fina-finan Hausa. Kamfanin da ta kawo muku shiri kamar haka. Ni da matata ne, zango na ɗaya da kuma zango na biyu, da kuma shirin makullin sirri zango na ɗaya da kuma zango na biyu. Yanzu kuma ta yunkura ta yi nisan kiwo. Ta kawo muku sabon shiri mai suna Akasin So. Akasin So. Akasin So shiri ne mai dogon zango, shiri da zai fara zuwa muku a ranar 21 ga watan goma, wato 2023 October. Shiri ya samu aiki na musamman daga fasihin marubucin nan Okasha Abdullahi Kwami, wanda ya shirya Aliyu Umar Sola, wanda ya bada umarni Ibrahim Kaka Mubi, kai ne jiya kai ne yau dan zamani, wanda ya dauki nauyin wannan shirin mai suna Akasin So Aliyu Umar Sola, producer wanda ya saba kawo muku shirye-shiryen fina-finanku na jihar Adamawa, Najeriya. Ku tara shi ku sha kallo a ranar 21 ga watan goma 2023 a YouTube channel namu mai suna Mai Nasibi TV, Mai Nasibi TV, wanda za mu fara sakan shi a ranar 21 ga watan goma da misalin karfe 8 na dare a YouTube channel namu mai suna Mai Nasibi TV, Mai Nasibi TV, Mai Nasibi TV AUS Production. Domin karin bayani za ku iya tuntuɓar mu a nambar waya kamar haka 090-64-31-84-52 ko kuma 090-31-48-28-30, ko kuma za ku iya bibiyan mu a shafukanmu na sada zumunta. A Facebook za ku same mu a AUS Film Production, a Twitter za ku iya same mu a @AUS Film Production, a Instagram za ku iya samu mu a @Official Aliyu Sola, a TikTok za ku iya samu mu a AUS Production. A sha kallo lafiya, muna godiya a gare ku, muna kuma jinjina a gare ku. Jin daɗin ku shine namu. A koda yaushe ku tara da mu ku sha kallo daga kamfanin naku mai farin jini da ke Adamawar Najeriya, AUS Film Production. Ga mai bukatan samun mu ga nambar wayoyi kamar haka da kuma website da muka sa. Mun gode muku. Ko talloli mai bukata a sa masa talla a cikin shirin zai iya kiran ɗaya daga cikin wa'annan lambobi da aka kira, ko kuwa zai iya bin mu a shafikanmu na sada zumunta. A sha kallo lafiya.